Dubai kuma dama ba san shi ba. Sannan sai Africa kuma wanda ya kawo irin rake a Africa. Wanda ya kawo irin rake a Africa wani manomi ne. Lokacin jahiliya amma duk lokacin sabai ne. Tun lokacin sabai. Wani lokacin sabai ne. Gani. Shi ya har kawo shi a Africa. Ko ba na kawo. Lokacin wani lokacin wani sahabi ne. A lokacin da sahabai ne ba san ko da sahabi. Ni ko lokacin Umar ne. To. Aka kawo shi. Da aka kawo shi kuma Ilorin. Aka fara da sarki. Nan Ilori. Nan Ilori. To. Nan ne ci da tarihi na Najeriya. Na aka fara da sarki. Yarabawa suka yi ta jin tsoro. Eh, sun zata komi ne. Eh, sun zata sai sun ne ga Andasa. Sai aka zo aka yi aka rarraba shi. A Naija na arewa abin da kai wurin Katsina ka sokotawa. To aka yi zo makarfi.